Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A ci gaba da bidiyon mu na hudu akan 5BILLIONSALES platform. Abin da zamu kawo muku shine yadda zaka ga referrals ɗinka wanda kai. Misali, ka ba mutane links ɗinka, to yadda za ga waye da waye yayi aiki da link ɗin yayi referring, ya karbi link ɗinka ya register akai. Domin za ka yi ta ganin kuɗi na ƙaruwa at least in ka raba link ɗinka a wazo da sauransu, ko kuma mutanen da ka sani za ka ɗari na ta ƙaruwa, dala ɗari kamar ne bayani baya. So in kana so gane cin da waye suka yi referring akan link ɗinka, suka amfani da link ɗinka, ko kuma ka ga yawan ainihin wanda suka yi referring suka amfani da link ɗinka suka yi register. Ga su da yawa ka gansu a can wajen da suka rubuta active member ɗinka, wanda ka ga ainihin total team ɗinka za ka gansu gasu da yawa, amma kuma wurin da kuɗi yake za ka ga ba a sa maka kuɗi da yawa. Misali, mutane ka tura link, mutane kamar 20 sun hau link ɗin ko 30, to za ka ga abin da kuma ka samu a first table ɗinka za ka ga bai fi dala 100 ba ko dala 200. Can kuma override ɗinka ka samu mutane akalla ko 4 zuwa 5, ka ga yan dalolin ba su da yawa. So in kana so ga location ɗin da waɗannan mutane wannan bayan Allah suke, waɗanda suka karɓi link ɗinka suka yi amfani da shi, kuma gashi sun yi register amma ba su fara aiki ba, wanda har za ka samu damar da za ka yi locating ɗinsu, don ma'ana ka yi musu message yadda zai je hakan dashboard ɗinsu, in sun buɗe za su gani. To shine zan kai gurin insha Allah, wanda za ku ga abubuwan da ke gudana, abin da zai kasance, ko kuma yadda za ka yi ka gano wannan matsalolin insha Allah. Yanzu ka shiga my data, my money maker ɗin nan page na farko, kawai nan na muku a farko can. Okay, sorry ba shi ban buɗe data ɗin ba. So yanzu ka shiga my money maker page ɗinka, misali in ka zo ka shiga cikin shi wannan back office ɗin, za ka shiga back office sai ka je kan farkon my money maker ɗin nan, gurin da na muku bayani a baya cewa za ka duba sai ga detail ɗin earning ɗin da kai na rana da kuma duka baya, tun daga baya har zuwa yau. So in kana cikin tafiya kai, ga KYC ɗinka, ga wajen setting account ɗinka, sannan ga commission na farko. Yau waɗannan kamar yadda ce muku wajen commission ɗin nan, wajen commission nan za ka ga a wajen commission ɗin nan shine wannan ce mene, shine ce na first level ɗinka waɗanda suka register da link ɗinka direct. Wannan override kuma shine wanda suka register da link ɗin wanda ya register da link ɗinka. Ina fatan ana fahimtar abin da ke magana akai. So kun ga kamar wannan misali commission ɗin nan, wanda suka yi register da link ɗin wannan bawan Allah direct, kuma suka fara aiki mutum biyu ne gasu nan. Shine kin nawar cewa yana da $200 a gurin. So muna so mu ga suwaye, kuma sannan ya abubuwan suke a gurin. Sai mu danna shi kan green ɗin wanda aka sa view commission. Yawan ka danna view commission sai ka gangara ƙasa, sai ka zo kan sell data. Ga sell data yana ka sa sell data. Sorry, yau ga shi inda suka sa sell data, sai ka hau kan sell data. So in kawo zai buɗe maka wanka, sai ka kamar da suka ce welcome to shi ainihin mai account ɗin. Yawa to sai ka danna Gambo Musa kenan gu, sai ka danna cancel ɗin nan, sai ka ɗauke shi, sai gangara ƙasa. So kana tafiya a ƙasan nan za ka je ka tarar da wani guri kamar haka, to ba shi za ka taɓa ba, sai ka wuce gurin, sai gangara ƙasa. Yawa ka tafi. So kun ga wannan page ɗin shi ke nuna mana sell data due, sell data date. Ga shi mutum biyu yake nuna ma sell data wanda suka yi amfani da shi kenan, wanda suka yi amfani da link ɗin shi da riga sun sa, wanda suka yi selling datan su har kamfani ya karɓi datan sai amfani da shi mutum biyu. Sai commission created ba a riga an creating ba, saboda bai je setting payment method ɗin shi ba, kuma ba su ba da daman withdraw ba, wanda suka ce sai August za su fara, shi sa ba a sa kuma a gurin ba. Sai suka ce commission ɗin da ya earning daga mutanen biyun shi na ƙasa, gashi shine suka sa mutum biyu, guda biyu, commission guda biyu ya samu. Daga nan sai suka ce commission n again da yawa. Wannan commission n da suka ce din, ma'ana kai commission din kai samu commission guda biyu ba mutum biyu suke nufi ba. To na ƙasan nan kuma abin da ke commission n again da suka ce ka samu
na farkon nan suna nufin ka samu commission daga mutum biyu, yawa. So na ƙasa kuma abin da yake nufi to daga mutum biyu commission da ka samu dala nawa ka samu, dala 200 shine suka samu gashi na biyu gashi suka sa wannan n din commission n sai suka sa $200 ka samu dala 200 ta dalilin mutum biyu suka hau. Commission due, commission da ya zama naka kanka, ya zama naka aka kaddamar maka da shi ya zama naka shine biyun da ake magana, sai riga sun zama naka tunda mutum biyu sun fara aiki a ƙarƙashin ka har an fara samun suma kuɗi to ya zama naka, jira lokaci kawai kake. Still sai suka ce commission due din kuma again gashi ne suka ce dala 200, dala 200 ma'ana ta zama taka. Yau ina so mu fahimci wannan magana, dala 200 nan ta zama taka. To kun ga wannan kamfani abin da ke yana mana bayani dalla shi sa na ce duk wanda ya rijista da wannan platform din ya kokari ya rinka shiga inda zai fahimci turancin da ke ciki, kai ko ba zai fahimta ba ya samu wanda yake da fahimta ya rinka kwayan mai da kai akai, wallahi zai ji daɗin platform din. Duk abin da suka yi ba su bashi a ƙasa ba. Kun ga wannan column da suka haska guda 6, in wani platform din ne zai sa kwaya biyu ne kawai ko ɗaya kawai saboda kai ya wahala kanshi, kawai ga abin da ka samu ne shikenan ya wuce gurin. Amma sun sa wasu sun sa column har guda 6, sun saka maka rows har guda 6 wanda yake maka nuni da cewa abin da ka riga ka sama. Yau nan iya abin da ka sama kenan. Sai commission due na yi muku bayani akai, sai commission paid ba a fara biyan ka ba tukuna. Commission paid ga sun ce in ka dana ba za ka ba abin da aka fuskanta, saboda inda sun fara sallama sanin sakin ka to za ga abin da suka sa maka a gurin, yanzu kaga 0 ne a gurin. Sai suka ce withdraw, yau to sai yanzu sai muka dawo nan kuma ƙasa din nan withdraw all due, ma'ana da ka kai gurin da suka ba dama abin nan kana danna withdraw nan kawai za ka je zai kai ka gurin bank account ɗinka da kai providing a gurin da suka ce ka setting payment method, zai kai kan gurin kawai suka sa ka rubuta abin da ke so ka fitar sai ka fitar daga nan. So sai wannan mutum biyun da suka yi zama eligible, mutum biyun shi wanda suka zama sun yi rijista don link shi sun fara aiki, kun ga su gasu nan guda biyu, ko wannan an sa Fatima gashi nan da sauransu, wannan dan Ladi ne dan Liti ADM. So sai in muka yi haka mu koma bangaren gabas za ku gani da a ce ba su rijista ba, yanzu shi wannan mutum biyu ne kacal suka karkashin shi kuma da ran level din shi su ne kawai, bai da wani a ƙasa. Da yana da wani a ƙasa bayan su ko kuma yana da wasu a cikin tim din shi akwai wasu, to za ka gansu za ku gansu a ƙasa. Yanzu kun ga wannan buwan misali sun ce credited n ya riga fara aiki, suka ce ranar yaushe ga ranar nan ran da ya rijista ga suka ce n ga $100 din shi ne sun samu shi na wannan fara din shi guda ɗaya na sama, ga ranar da original due, ga ranar da 1st May 2023. a yanda suke magana da farkon platform ba su canja turancin ba ne, ga ranar da suke magana za ka cire kuɗin. Yawwa to amma yanzu sun ce August za su fara, sun faɗa da bakin su a cikin platform zan je gurin zan buɗe insha Allah za ku gani, sun ce August za su fara ba da dama a cire. So sai shi ma ga nan due lokacin da a cire ga 2023, yawwa daga ranar da ya fara. To sai na ƙasa shi ma detail da suka bayar kenan akai ga nan. So kamar misali a ce da mutum yana da wanda ya yi rijista bai fara aiki ba kan wannan username din nashi, kan username din misali a ce wannan kasan bai fara aiki ba ya rijista, to in ka dana kan username din shi link ne shi ma summary a matsayin link zai bude, zai kawo kan profile din shi gashi nan kuma kamar da ya bude mana ga dashboard din shi dan Liti Adamu ya bude profile din shi, dan Liti Adamu sponsored, suka ce direct sponsor. To yanzu abin da za ku iya ta hanyar za ka iya sanar da shi cewa bai fara aiki ba shine nan gurin, dan ba mu da wanda bai fara aiki ba ne yanzu sun biyu sun fara aiki, amma da a ce kana da wanda bai fara aiki ba shikenan in ka bude ka hau kan kai clicking din kan username dinsa za ka zo kan nan gurin yana shigowa zai kawo contact ɗan Ladi wani kaza sun magana akai. Yawwa kana dunna sai ka shiga cikin box message din shi, inbox preferred box din shi suka bayar.
gashi nan kamar da suka nuna. Zaka yi mutum, ko da mutum ya fara aikin kana so ka sanar da shi wani abu, kamar yadda muka shigo nan zaka yi mai rubutu, ka yi bayani yadda kake bukata ya fahimta. Gashi nan sai no message yet. So zaka iya rubuta duk abin da ke so a nan. In ma attaching zaka yi, attachment da wani abu ko hoto ko something like that, zaka iya abu insha Allah. So bari mu koma baya. Kuma muna roƙon da Allah, in wannan bidiyo namu ya burge ku kuma kun amfana da shi, ku taimaka da Allah ku yi mana subscribing. Akwai preferred place da aka ajiye a YouTube na, wanda zaka danna kai subscribing, danna kawai zaka bai fi sakan biyu ba. Yawa, sannan za ku yi mana liking, ku yi mana share, domin yin wannan shi zai taimaka mana mu samu dama mu tabbatar da cewa masu kallon bidiyon mu sun gamsu da shi. Za mu samu ƙwarin gwiwan ƙara yi muku bidiyoyi da dama, ba ma akan 5BILLIONSALES ba kawai. Domin ku shiga channel ɗinmu, insha Allah za ku bidiyoyi da yawa na tutorial akan online earning, abin da ya shafi cryptocurrency platforms da sauransu, akwai da yawa matukan gaske insha Allah. To muna roƙon da Allah ku mana subscribing. In wannan bidiyo ya burge ku, ku dan danna mana like nan, wanda ko da mun yi sabon bidiyo direct ba sai ka neme shi, za ka ganshi a address ba ɗin, ko in ce za ka ganshi a saman waya ɗinka, notification ba ɗinka sun an sako maka da shi insha Allah. So let's say bari mu gwada wani abu wajen withdraw. Misali zan danna wajen shi ainihin wannan orange button ɗin da suka sa withdraw all due. kun gani ba a fara shi tukuna. So bari mu koma baya. So wannan kenan. So in kana so ga override, in kana so kuma kamar na shiga na shi ainihin commission na first level ɗina, sai ka shiga na override kuma. I'm sorry to say akwai override, because ai akwai mutane da suka aiki da link din, wanda suka aiki da link din shi akan shi. Na tabbatar ina kyautar sa haka, insha Allah za a same su, tunda akwai kuɗi ga nan ya samu daga override din shi. Akwai abubuwa da ya samu daga override din shi, insha Allah, kuma ba za mu rasa detail din sa a nan ƙasa ba. Yawa su ma ga detail din su, ga detail din su. So override earning shi ma 14, kamar yadda na faɗa mutum 14 su suka amfani da shi. Kamar na faɗa a bidiyo na farko cewa mutum 14 sun yi amfani da link din, wanda ya amfani da link din shi yana da mutum 14 a ƙasa. Sai override earning da yana da $70, kamar da goni a can sama yana da $70. Sai override due bai riga karɓa ba, ba a fara sa masa ba saboda lokacin bai riga ba. Override due shi ma $0. Sai override paid shi ma ba a fara biyan shi ba. Ok, so ba za su nuna mana detail na override ba da sunansu ba, tunda ba su ba shi kawo su direct ba, amma wanda ya kawo su direct su ne suka nuna mana, gashi su suke ƙara bayani a kan su ma. Ok, wannan sun kawo mana detail ne na ainihin mutum biyu wanda suka kawo. Na farko ga nan wanda ya kawo ya bashi $5, ma'ana ya ƙara mutum ɗaya a ƙasan shi. Ya bashi da ya samu, yana da mutum 5 a ƙasan shi. Na farkon mutumin da ya kawo abin da ina fatan kuna fahimta, mutum ɗaya na farko da ya kawo cikin downline ɗin shi guda biyu, shi wannan mutum ya kawo mutum 5. Ga su nan member yana da mutum 5, ga su nan kamar yadda kuke gani a nan yana da mutum 5. Shi kuma na biyun shi ya kawo mutum 9. Na biyun shi ya kawo mana mutum 9 gashi. Yawwa, so sai wannan mutum 5 nawa suka bashi, sun bashi $25, haka yake $5 sau 5. Shi kuma wannan na ƙasa abin da suka bashi $45, mutum 9, haka yake maganas, kowa ya bashi $5. So saboda haka kun ga detail ɗin su kenan na override ɗin shi kenan. So ina ganin cewa wannan bayan ne insha Allah ya gamsar da waɗanda suke su fahimci waye a ƙasan su waye downline ɗin su, suna so san wanda suke so su san me su waye suke aiki a ƙasan su da link ɗin su. Insha Allah wannan bidiyo zai kaɗan daga ya ɗan kawo kaɗan daga cikin abubuwan da za mu fahimci su waye a ƙarƙashin mu, su waye a downline ɗin mu suke mana aiki. So akwai kaman WhatsApp number wanda za mu kai amfani da shi insha Allah, inda mai buƙatar tambaya
kana buƙatar tambaya dangane da wannan platform din, ko kuma kana buƙatar link na ainihin da ka rijista da wannan platform din baka taɓa yi ba, da kai dai ka gani kuma ka kalli bidiyon kana sha'awan ka shiga kai rijista da shi, so za mu bar link a cikin description namu na wannan bidiyo. Za mu bar link wanda za ka rijista da shi, insha Allah za ka je ka duba. Sannan in still kana buƙatar contacting dinmu, za ka yi contacting dinmu ta wannan number a WhatsApp kenan, ba kira ba, WhatsApp number ba kira ba, wanda yake fara da 080 38 20 72 kenan 57. insha Allah za ka same mu a gurin, za ka yi magana da mu ta WhatsApp, za mu baka cikakken bayani dangane da wannan platform mai albarka insha Allah, da wasu kuma wanda muka ce muna da ilimi a kansu za mu ci gaba da kawo, kuma za ka yi contact mu ta wannan number din insha Allah, za mu baku cikakken bayani dangane da ayyukan wannan kamfani na 5BILLIONSALES insha Allah. So wannan shine yan da ya yi na wannan lokuta, wannan period din da ya samu. So kamar yadda muke muku bayani a kai shine cewa mutanen nan kamar da suka bayani cewa 2023 a cikin platform ɗinku, cikin platform ɗin nan. So kaga na abin da ina so ina muku dama anan shine ina so ina muku wannan page din wanda suka bayani cewa za su fara biyan mu August 25 za su fara biyan mu insha Allah. Ga bayanin da suka yi nan, sun ce sell data income SDI first, your first withdrawal is scheduled for 25 August 2022. wannan magana kake, in dai ka shiga wannan gurin za ka riga ga wannan bayani a nasu insha Allah. Bari in kowa gani yau, in dai kun shiga wannan view accepted payment nan, wanda mene za ka same shi, mun kuma baya in ka shiga wurin yau, kai za ka shiga wanda check and approve your earning. In ka dana check and approve your earning, to kana zuwa sai gangara ƙasa a nan gurin suka ga yellow orange box din nan, sai ka danna shi. Kana danna shi zai kawo maka wannan bayani kai tsaye, za ga pop-up message ya kawo maka wannan bayani da nake muku insha Allah. To ina muku fata alkhairi, Allah ya samu amfani, Allah ya samu gamsu, kuma ina ƙara roƙo Allah ya sa muna ƙara roƙo gare ku yan uwa, taimaka da Allah ku mana subscribing a wannan channel mai albarka don mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wasu update akan wannan 5BILLIONSALES da sauran platform masu amfani insha Allah. Don ba za mu kawo update akan abin da ba mu bincike akai mun gane legitimacy nashi ba, yau sai mun tabbatar da ingancinsa kafin mu kawo update don wani amfani da shi, domin ba amfanin ka sa mutum abin da ba ka wani harsashen mai kyau akan shi insha Allah. Allah ya saka, Allah ya ba mu yini lafiya.